kai musulmi ne ko kafiri ne wannan sai an je lahira za a tantance. Wanda ba ya son annabi ba a sai an je lahira za a tantance. Son annabi shine abin da Allah yake nema. Na ɗauko mana kisan wancan bawan Allah Dalhatu binu Ubaidillahi At-Taymi. Wata rana suna fadan manzo Allah, suna gidan manzo Allah, ka san ma'aiki da sahabbai suna shiga ɗakin matan shi, suna shiga ɗakin matan shi, duk wanda ya zo kawai sai ya fada gidan annabi ba doka. Sai da Umar ya ce ya Rasulullahi wannan abin bai yi ba, mu mutane ne, ya kamata ka sa doka na shiga gidanka. Manzo Allah ya ce to ya zan hana mutane shiga gidana? Ka kira su zuwa ga Allah sun amsa, sun ɗauke ka ga matsayinka, sai ce kada wanda ya ƙara shiga min gida, sai suna shiga gida. Ashe Allah ya ji maganar Sayyidina Umar, ya kuma yadda da maganar Sayyidina Umar. Shi kenan sai lokacin auren Zainabu bintu Jahash, ana ji da kyau, ita Zainabu bintu Jahash wata mata ce kyakkyawa ce, suna da alaka na jini da manzon Allah. Mamanta sunanta wato Umaima, ita Umaima yar Abu Dalib ne, kanwan Sayyidina Aliyu. To saboda haka babanta ana ce mashi Jashu. Sai aurenta ya mutu, kwamitinta ya mutu ne, sai manzon Allah ita Umaima ta aiko ma ma'aiki cewa ka yi ma Umaima miji. Manzon Allah sai ce to zan kuma ta miji. Bayan kwana biyu sai ce na ba ta Zaidu, wanda ake ce mashi Zaidu bin Muhammad, shi ne ake ce mashi Zaidu dan Muhammad. A kan shi ne Allah ya saukar da aya ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Manzo Allah ba baba ko bayan wannan Zaidu ya auri yan ma'ajiya, ana nan sai manzon Allah kuma Allah ya ce mashi ya auri wannan matan. Ana ji ko ba a ji? To ba abu ya zama damuwa ba? Ma ai da an ce Zaidu dan shi ne, gashi kuma sai auri yar matan dan shi. Sai ma Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin inna Allaha kana aliman hakim. Wattabi' ma yuha ilayka min rabbika inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله القلبين في زوجي وما جعل ازواجكم وما جعل ادعياءكم ابناءكم. wanda kuka tabanni da su kace wani matsayin ɗana ne ba ɗanka bane a gun Allah. Dan tabanni ake ce masa, dan tabanni ba gado tsakaninka da shi, ba gado tsakanin shi da kai. To da aka saukar da wannan Allah na so ya gwada ma mutane an karya wannan dokar, sai aka ce bari ma su gani ya kamata ma annabi Muhammad ya aure ba kai zai bi sace ta. Allah ya ce fana ma qad zaidu min hawa qaran zawwajnaka likay la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhu watra wa kana amru Allah maf'ula. Zaidu ya sake ta kawai ba wani magana. Da Zaidu ya sake ta shikenan ta gama takaba, ta gama idda. Allah ya ce manzo Allah to na daura muka aure da ita. Sai me rage? To ita wannan Zainabu an ce mata yan manzo Allah in sun zo wannan na ji manzo Allah na santa, wannan na cewa manzo Allah na santa, sai ta ce ai na fi karfi. An san me take nufi? Wai ai kowa babanta da ya daura mata aure da Annabi, amma ita Allah ya daura auren ta a sama da Annabi manzo Allah. Ita a sama aka daura auren su da Annabi, da Allah da malaiku ne suka daura auren. Wane mutum? Wane mutum? Aure ya kai aure. To ita wannan Zainabu bintu Jashin da aka yi aurenta, sai manzo Allah ya shirya walima, aka yanka tunkiya, sai ya kira sahabbai ya ce su zo akwai walima. Da suka zo wajen walima sai zamana abinci ya kare amma ana dafa wani. To wanda suka samu suka ci sai suka tashi suka tafi, waɗansu sai su zauna. To wannan rukunin da suka ci abinci sosai sai suka zama su suka yi tafira. Manzo Allah sai yana so ya shiga ɗakin amarya kuma ga su a zaune, sai ya tashi sai ya je ɗakin na Aisha. Da ya je ɗakin na Aisha ya ɗan jima lokaci kaɗan sai ya dawo. Da ya dawo ya ci musu sai ya koma, ya ɗan jima sai ya sake dawowa, sai ya ci musu sai ya koma, ya ɗan jima sai ya dawo. Haba ai sai Qur'ani kawai malam. Sai Allah ce kai ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi
illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nazirin ilayhi walakin idza du'itum